muƙabala ta tabbata. Allahu Akbar. Bari in karanta muku abin da ke ciki, ku bari in karanta muku. Ka ɗauka a kyamara? Abun nema ya samu. Abun nema ya samu. Abun nema ya samu. Wa an yi husharan nasu duha inna mau'idakum موعدكم الصبح إن موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى karfe 10 haka aka saka a jiki wa an yushara nasu duha kenan aka ce da hantsi karfe 10 barin karanta muku da ɗanyi wani tsokaci. Aka ce Bauchi State Shari'a Commission, Hay'ati Shari'a Al-Islamiyya Wilayatu Bauchi, wato da larabci kenan. Aka ce a Sheikh Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi Bauchi